yace amma ka yi bishara ga masu haƙuri. Allah ya girmama matsayin haƙuri. Eh wallah. Duk mai haƙuri in ka gan shi, wallahi baya taɓewa. Ko da natija da biyan bukata ya yi jinkiri, kwantar da hankalinka. Sabran fa innal amra munqati'un. Ya sahib alhammi innal hamma munfarijun. Abshir bi khairin fa innal farija Allahu. إذا ابتليت فثق بالله وارضه.